cibiyar kashful alil muna bada magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah matsalolin sanyi na STDs gonorrhea infection ko syphilis har ma da genital herpes masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta matsalar istimna'i or masturbation ciwon koda matsalar jinnu iska sihiri ko sammu duk muna bada magani rikicewan al'ada jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwan sa matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid ciwon asma hawan jini hypertension ciwon siga diabetic to da izinin Allah cibiyar mu ta kashful alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani cibiyar kashful alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su at-tibbun nabawi na ibn al-qayyim da al-attar wa kunuz at-tibb ash-sha'bi da ar-rahmatu fi at-tibb wal-hikma ana samun magungunan kashful alil a duk inda kuke a fadin duniya cibiyar kashful alil muna bada magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunan mu muna da rassa a kasashe da dama a kasar Saudiya muna cikin garin Makka a kasar Libya muna cikin Misrata a jihar Zamfara muna gusau daidai labin-labin a jihar Neja muna cikin Minna dutsen kura a jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road muna da branch a garin Abuja da Lagos jihar Kaduna Gombe da kuma Bauchi Katsina da Sokoto sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe a kasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai Menemiki to ki hakuri ki hakuri wayo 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallahi wa iyaz billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alhaji wai me yake faruwa ne haka je na ga miki makiya ne suka ta sana a gaba zuma gani nake suna ta shauda mun bulala innahu min sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim sai zan yi da su ya subhanallahi mai na ga miki ƙarya ne ba za su iya ba fa a'a to ai kai ne alhaji tantan nace maka ka tashi kai alwala kai na fulfulin dare sai Allah ya kama maganin wannan masifa na fulfula na tashi zan yi bargis kansa bacci ya kama ni sannu Jai mun tofi mun tofi ko tofa mun kula uzu tofa mun kula uzu yawa tofa mun tsike kaina tai ba mun yawa to za mu yi tare da ku kuna ji a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم duk guda daya za a tofa wala yaudu hirzuhuma wala yaudu hirzuhuma huwa al-alil azim huwa al-alil azim wala yaudu hirzuhuma wala yaudu hirzuhuma huwa al-alil azim huwa al-alil azim wala yaudu hirzuhuma wala yaudu hirzuhuma huwa al-alil azim huwa al-alil azim ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسيبا ina bala'i ku ne abokan rayuwata ke masifa tsaya daidai nan kai bala'i tsaya a nan ku ƙarya ne ga ni gashi dan ga bala'i ga masifa
wani mahaluki a wannan duniyar yace zai wawware abin da muke so muka kokkwalla kuma muka kokkwalla muka kulle muka kulle ba zai kuntu ba kai kai wak gaskiya wannan wakin da muke yi fa ni na fara gajiya ni ma abin da yake zuciyata kenan kamar yaya saboda yana nema ya zama aikin banza saraki ba zai daina neman ma dubu da fada ba mu kuma ba za mu zuba ido muna kallo kullun yana cin mana mutunci ba ni ne ma dubu kai ana wargi sago da karta san karba wani janye ni na majin maza gumbar dutse bamba bamba wallo kusan abin da nake so da ku gaba ki daya komai da hankali mu ci gaba da nutsuwa akan abin da yake gaba mu komai da koga yana faruwa akan tsari yake faruwa saraki ne ba zai taba yin nasara akan mu ba madugo kuma da koga ina ta kyale shi yana waɗannan abubuwan da yake yi madugo duka a cikin lissafi ne saboda ina biye masa yanzu hankalin mutane gaba ɗaya kuma zai karkato kan mu madugo yanzu ko gaba ɗaya kowa da yake da wani lissafi da yake lissafawa a gidan nan zai tattara ne ya dora lissafin sa akan sarai madugo madugo saboda haka wannan ba damuwa bace kuma yana tafiya akan sarai madugo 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 amma batun guru ba madugo guru mun yi magana da shi idan mun fita yanzu za mu same shi za mu kai karshen maganar ne madugo madugo nayi mamaki da bai ga yawo kowa ba gaskiya ni ma nayi matukar mamaki sosai da bai ga kan ba gaskiya madugo madugo kuna jare wani lokacin idan na ga yawo kuma gana ai da ma na ga muku ba zai ga yawo kowa ba saboda zai tafi ne da lissafi kala biyu lissafin farko idan ya tona mana asiri aka kama mu to babu shakka shi ma ta kwabe masa domin zuciyarsa za ta iya raya masa za mu ce hadda shi ya aka yi sani lissafi na biyu kuma zai lissafa cewa idan ya rufa mana asiri to kawai kaga ai shi ma ya samu shiga nan gaba idan ya zo kawai gabatar mana da kansa zai yi ko kuma tunda ya sani lissafinsa zai bashi kawai akan ya shigo cikin madugo madugo wannan shi ne lissafin guru kuma lissafinsa mai kyau ne saboda haka ina ganin abin da ya kamata mu yi mu jawo guru zai mana amfani mu ci gaba da aiki da shi dai na boye mai komai domin ya riga ya san komai ba amfanin da boye masan zai ban lafiya da kada lafiya Allah ta alal insani ne min addawa lan yakum shay'a masbura inna khalaqan lil insani min فَتُمْ أَبْشَاجٌ لَبْتَنِي فَتَعَلْنَا وَسَمِيعَ أَمْبَسِي إِنَّا عَدَيْنَا وَالسَّبِيلَ إِمَّا شَاتُرًا وَإِمَّا غَفُورًا إِنَّا عَدَدْنَا لِلْقَيْتُ مِنَا سَلَاسِلًا وَغُلَى لَهُمْ وَسَيِّرًا مالا واتو الأمرم ينا بان متقر ماماكي نعم سابو دا ألو كتنن ذاك غتنا يموس أبوانا الأجبي to wato ina jin shi yasa mallam ya turo ina nema na yanzu ina Maryam din take tana makaranta gaskiya mu je makarantar to Allah ka sa dai lafiya lafiya kalon insha Allah dan zaka wani abin ne ya faru shi yasa yake nema na mu je makarantar tukunna to in Allah da lafiya insha Allah mallam Umar abin da yasa na kirawo ka wato ne akan yarinyar nan Maryam wato abin da na lura yarinyar nan Maryam Allah ya albarkace ta da wani baiwa wanda da an biya mata karatu yau to gobe fa sai dai a ƙara mata wani ta riga ta dauke gaskiya to wannan dalilin yasa nace ka zo mu tattauna maganar nan Alan wato ban fahimce ka ba fa abin da nake nufi Mallam Umar a mai da hankali akan yarinyar nan saboda kafin makiyasin hankalinsa ya kai kai to a taya ta da addu'a a mai da hankali a kula da ita sosai shi yasa nace garan sanar da ku
dan ai gaggawar tarar abin gaskiya ne wannan magana gaskiya ne to insha Allah abin da ka fada zamu je mu ga mun kuma zamu je mu zauna duk abin da muka shawara Allah da zan sanar da kai to ba matsala Allah ya jagora ba matsala ai ku tsaya ai addu'a sai ku tafi gaba da tunda dama lokacin tashi to shikenan ai shikenan to ai shikenan salatu goma ga annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana da tauri wanda kafin mu fasa shi sai mun sha wahala abu ɗaya da zamu yanzu shine mu yi tunanin neman wata mafitar kafin mu yanke shawara hakura da wacce muke da ita yanzu kun san dai ba za mu hakura mu ce mun zauna mu mutu anan babu dole sai mun nemi mafitar da zamu fita to dan wannan ta toshe ba shi yake nufin mu hakura ba ina jin ku kowa ya kawo shawara hanyoyin da zamu bi mu bar gidan nan suna da yawa amma na san sai mun sha wahala sosai bukatar mu ita ce barin gidan nan ko ta wace hanya matukar za ta bulle mana amma guru ya faɗa mana cewa da akwai matsala sai kuma mu san menene ainihin matsalar ba don mu samu dawo mana cikakken bayani akai ba ni ma na iya hasashuwa ka amma tabbacin da nake da shi shine gaba ɗaya alamun goro ya nuna cewa ya san har kake abin da zamu yi gobe shine mu zauna da shi mu fahimce shi idan ta kama ma mu bude masa komai a bude dan muje inda za a yi gaya mana ita matsalar da yake kira domin tunda ka ji ya kira wata to ya san maganinta matsalar mai ita ce samun hanya mafi sauki kai amma gobe dai zamu tattauna ne uban zuga madugo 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 kai karka yau wasa madugo madugo to ardare da bare ba wasa ni ne me jan zuga kai ku ga ya musu madugun yayi so hayya mana me gurin yayi so ni ne madugo kai ana wargi sago da karta sankar ba wani janyi ni na majin mazagun bar dutse bamba bamba wallo wallo mugun sau hayya mana mugin buri a kogon dutse ko wata bani sai a rushe su zumburo ko ba su kawo uwan gaya na wucewawa madugo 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 ne ni hayya mana madugo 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 ne ni hayya mana madugo akwai kike da bomba ai annan me yake wai suwa kake bi ina zaka ni ba kai nake bi ba oke ba ni kake bi ba wa kake bi to kai nake bi na zaka ni kade ne a cikin daki ni ba zan fito wan dan wata ba kuma aka ce duk inda zana sai ka je inda zana ba gurin zuwan ka bane juya ka hore saboda ka za baya ana yanka ta zama to an gaishe ka sarki sarki ka ji abi ka sarki ka ji abi ka wannan ita ce taswirar gurin yawa ka gane shi ne inda muke haka mu yawa to ka ga madugo ka ga dinnan gaba daya nan gidan duka ka ga dinnan babu inda zaka samu damar ka shiga kai hada ya bulle maka sai guri biyu ina da ina ne ka ga nan gurin gaba daya rodi ne a ciki sai ban daki abin da yasa zaka iya amfani da ban daki shi kuma saboda makewayin da ake yi ka fahimta shi kuma kitchen abin da yasa saboda ruwan da ake yi gurbatacce da yake bi shine yasa zaka iya yin komai naka a kitchen to yanzu abin da ya rage mana sai dai kitchen ko ban daki namu kura daga ita sai ya enta wanda ya kuskura shiga jinin sai ya halatta guguwa ka kike taron maza ka watsa iska kake ko idan ka so ka ratsa kada kai ka girma a hau a rinsa kai
ku gaya masa madugun yayi so hayya mana me gurin yayi so ni ne maganar da guru ya faɗa babu kanshin gaskiya a cikin ta ba haka ba duk maganar da ya faɗa gaskiya ce kuma in dai yanda na lissafa daidai ne akwai mafita a maganar sa za ta mana amfani ni dai da kaina ne zaman lafiya ita za mu fi sannan bala'i ne kamar sa tarbiya aiki na tabbatar da adalci gaskiya bazan koma wajen malam ba kar na je neman sanin abin da yake faruwa ya karanto min wani tsarin da ba shine ba amma kuma idan na ci gaba da zama a haka ban san asalin abin da yake bibiya ta ba karshe dukiya ta ta fara salwanta kai abin dai da zan yi shine zan je wajen wani malami wannan shine matakin da ya kamata na dauka kawai Assalamu alaikum Alhaji Hajiya na shugo ne sallama na gyara ne wannan du kana ka zarfafa haba Alhaji na roke ka dan girman Allah ka danga rage wannan yawan tunanin da kake yi mutun ya shuru ya zurfe cikin tunani Hajiya kenan ma wai tukuna ka ce zaka je wajen mallam wai yaushe zaka je ne kin ga tunanin da ke zo ki same ni kenan ina yi ina ta hada lissafi in dauko can in hada can in ga ta ina ne zan samu wannan maftar amma dai duk da haka babu yadda zan yi tashi zan yi yanzu na je ya kamata dai a ce ka je din domin ka san halin da kake ciki ai yanzu kuwa to Allah ya dafa amin yawa sai maganar kudin nan da kace in tana maka wani magana kudi kuma kudi mana da za a kai na bikin gidan su Hafsa kuma yaushe na ce zan bayar yau din nan dai kace zaka bayar kuma yanzu nazo nake tana maka yau din nan haka mukai da kai na dawo na bayar sai ka dawo kuma kalki sanin fasa kuma na alƙawari na ce ina dawo zan bayar sai ki hakuri ki ce da ni Allah ya dawo da kai lafiya in kuma daga za a canza mu wannan sai ki ko kudin ki ne kai da an yi magana kudi shikenan tashin hankali ya samu ko ana cikin raha da an yi magana kudi shikenan ka canza kina kallon fuskata kudi ke ma kike kallo san na kiyaye madugu wannan haka ne aliyusura sabun tarabo daga nan na kwarai ba tambaya kan alkawari assalamu alaikum wa alaikum assalam barka da zuwa barka dai baba dakta muna so ka bamu shawara ne game da yanda zamu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka akwai hanyoyi da dama wayanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka amma hanya mafi sauki ta farko ita ce tsafta domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun saukin cututtuka idan al'umma suna yin ta doctor abunda muna so mu kara sani akai maganin cutar nan da ana magana HIV to shine muke so mu ci kuna bada magani kuma ana warkewa din babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganin ta kuma ya sanar da shi ga wanda ya so
to nasarar mu ta samu asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki daya da izinin Allah shi yasa ma cibiyar Al-Usra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karbar maganin idan sun warke bisani su zo su tuko rakuwar kudin a bisa rijiyeniya wanda ake da al'umma kuma alhamdulillah an samu nasarori an ce kuna ba da maganin sanyi inga ta ce to dan mutun ya kamu da cutar sanyi ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi eto gaskiya shi sanyi sunansa ne daya illolinsa suna da matukar yawa a jikin dan adam akwai sanyi mai rike baya backbone akwai na mara infection akwai na kashi rheumatism akwai na guyo joint akwai kuma sanyin gloria wanda yake kawo karancin sha'awa da karancin ni'ima gurin bangaren maza ko mata yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure ba mu samu haihuwa ba to gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin dan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba duk yayin da aka ce kwayoyin halittar mutum ta samu matsala na bangaren namiji ko mace to fa ba zai samu haihuwa ba amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya mu mutane mai duguri wannan muna so kai mana magani na istiminai menene istiminai istiminai yana da matukar matsaloli a jikin dan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma bai san san cewa shine ba shi yake haifar da matsaloli kamar haka kankancewar gaba saurin inzali zafin tafin kafa kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma yawan mantuwa ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa wannan duk yana daya kadan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin dan adam ko rama ko yawan bacin rai ko bugun zuciya ta musamman ta kai ma da dama da dama am doctor na ji labari aka ce yau za kai wannan zama musamman na tahudi ya za a mu da muke kasashen ƙetare mu rika samun magungunan ka zai iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a fadin duniya muna tura su cikin aminci da izinin Allah sannan zai iya samun babban ofishin mu dake nan cikin garin Kano kan titin Zurot sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna sannan zai iya samun mu cikin garin Maiduguri zai iya samun mu cikin Sokoto zai iya samun mu cikin Taraba sannan ana samun mu a cikin ƙasar Niger Amara da Yamai idan ka je ƙasar Libya zai iya samun mu a cikin birnin Tripolis muna alfahari da ku al'umma muna Al-Hisra number mu guda Al-Hisra bun dogara ne fagen magani wannan magani Al-Hisra sabon tarbo Madugo Saraki ne Madugo Saraki ya shigo gidan nan kuma na tabbatar ya shigo ne domin ya kashe ni Madugo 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 ba da mu a san ainihin abin da ya kawo shi. Oke ba matsala. Shikenan na fahimta. Ka ji lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana daga banta. Bari ba shagiya bace da ubanta. Ramu kura daga ita sai ya enta wanda ya kuskura shiga jinin sa ya hala. Je gida mu zamu dan je wani waje kin ji ko? Gada wani daga. Gada? To shikenan ku je gida. Za a to mun. To shikenan insha Allah za a to muku da gida. Gaskiya maganan malam. Abun dubawa. Gaskiya ne wannan. Za kai sha mamaki irin maganganun bai wanda yake fara irin wannan. Wato malam Haruna. Na'am. Ni kaina ban san Maryam mace ce bace. Saboda baiwar da Allah ya yi wa yarinyan nan. Tun kafin malam ya furta maganar nan wato na ga abubuwa na al'ajabi a game da yarinyan nan. Ai da yadda Allah komai zai tabbata. Da abin da kake faɗa tabbata. Maganar da kake bani mahaifiyar kamar Allah ya tabbata ta zo a wajen. Wallahi ni ma kullun da maganar nan nake kwana a raina Ubangiji yanda Allah ya kawo yarinyan nan hannuna. Allah ya bayyana mahaifiyarta haka. Amin amin. Allah ya bayyana mahaifiyarta haka. Amin. Wato wes mun muke gajanci za mu tashi a timawa wannan bakin gajan saraki shi zai wanke mulkin gidan nan mu tashi a tantulbatete to ka san me zamu yi me zai hana mu lallaba mu je mu koma jikin sa mu dinga sanin menene tsarin sa shi sarakin saboda abin harin mu shi ma shi yake farauta wannan dakon na bawalwa ne mu nazarta
shine abin da nake fahimta maru kana bazan koma din ganin kuzan kullu maru ina yi gaba na bar ku walla sai kallo sai kallo ni da ku bazararna sai da ku ana ya ka wai wanda zai Sarki baban mutum Allah ya taimake sarki Bindiga ba kiyaye aluwa zuwa muke ni da Wes mu hada hannu da kai domin yakar makiyinka kuma makiyin bakin dawa ma dugu nan abin naku ne zan taimake ku akai ba na gayya wajen kayar da maki Allah ya taimake ka sarki zamu shiga jikin sa ne mu janye jama'a jikin sa yanda zaka ji dadin ka da shi saboda mun riga mun san abin harin mu shine abin harin ka ko da mu ko ba mu mun san zaka yi galaba amma muna so mu zo jikin ka ne saboda mu dan bada namu gudunmawa ta yaya ni wannan abin zai taimake ni tabbas a wannan karin muka hada kai da kai nasarar mu tana tinkaro shi yasa muka zo mu same ka cikan lissafi kawai 80 ta cika 100 rashin cikan lissafi gajanci nayi tunani halala zai ga muku matsaya ta to mun kara sababba gare ka ba ba matsala sai goma ka ci gaba da kasanta daga ganin wai sai da mu da abun ki dai da kana ne zaman lafiya sannan ai sarki wai su din shan rabo da shi gabu za a kawo min ya ba ni magi ba ire nan hankali na ji dadi da ragara shi man magani bai mulki eh west saraki fa bai yadda da wannan magana ta mu yi ba mu ma da san da manufar da muka je ne ko daga kai ba zai kalle mu ba mai mulki wes kai kiyaye za mu dora shi a keken tsira ne da zarar ya je gaba sai mu tankwabe tayar gaba kare ku ya wada kwalaba tukenan hakan ma yayi mu ne gidan nan dole sai an ba abin da muka gindaya Mega ka fahimta da wannan iso shin. To sarki ka ba su hadin kan mana ko zaka cin mu burinka. Aiki ne wa za su taimaka kansu ma ba su taimaka ba bare su taimaki wani. Wadansu nawa da shi ma dago. San kasa komai yanda su wani to su ce wani zai su hade kai da ni. Aiki ne. Ba buri ya kama da mutum. Na fa karbo rasharan nan daga fadan magi in ka ga yadda ya gani. Ko wani abu a ran wes. Ba da wani da mu ka kare aka san ka kare. Dadi na da kai lissafi rashin lissafi gajanci sarki amma zan masa talala su hado in babbaka shine da sarki kowa ya banka uwar sa zan dan shiga daga kicin kifi nake dan sha'awa har ma dugu ma dugu Mayu ne suka kama shi. Mayu. Kai, me yasa mishi? Mayu ne suka kama shi. Waye ce Mayu ne suka kama shi? Maryam. Maryam. Eh. Wace Maryam? Ta gidan su Aminu. Yanzu ita mare ne ce ta faɗa haka? Eh mama ina ana ta amma sai da ta faɗa haka. Maryam.
Haba Maria. Me yake kike wannan zance Maryam? Eh? Me yasa? Sai kin ja mana masifa da bala'i a garin nan? Ina hana ki fada fadan nan Maryam. To ina baban naku. Na kuka baro shi. Sun tafi shi da kawo Haruna amma amma muka ceto mana da gida. Kike. Maryam. Daga yanzu abin da kika gani kar ki saki fada. Kin ji abin da na gaya miki? Duk abin da kika gani kar ki saki fada. Kin ji ko ki shiru da bakinki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Anda zuwa? Ba sanne da zuwa. To. Mamara. Ga gidan da yake cikin suwan ku ko? To, gashi. Kuma gashi. Kuma gashi. Mhm. Baba, Maryam ta ce wani yaro wai Mayu sun kama shi. Mayu? Eh. Mama na? Eh, da gaske baba, Mayu sun kama shi na gan sa a wajen. Su Mayu? Na mutanen gidan nan suke su fito mana da ita maiya a fito mana da ita ko mu sa a gidan wuta na suke ne maiya ne yake shi yau inna da lahi wa inna ilaihi raji inna da lahi wa inna ilaihi raji hala mun shiga masifa a fito mana da ita maiya ce a fito mana da ita hala lafiya yakka mai ya ce a fito mana da ita maiya kwarai kuwa mai ya ce ta kama min kadi a fito mana da ita ta zo ta tsallata shi yatta ce maiya kwarai mai ya ce a fito mana da ita kai kai sai idan ka ana kaji ko kar ka ƙara ce mata maiya to me yasa za ta kama min kadi na idan ba mai ya bace a fito mana da ita mai ya ce kar ka ƙara ce mata maiya haba kai haba me kai ku irin wannan wai kaji Maryam ce wai maiya suna wasa a kofar gida da wannan yaron ta zo ta kama shi to yanzu kai wai ga mai cewa ita kama shi shi yaron ne ya fada a gaban su aka yaron ne suna wasa ya fadi eh tace Mayu ne suka kama shi kaji ko idan ba mai ya bace aka yi ta san kai Mayu ne suka kama shi ha ba kabiru ya za a yi yaro i fadi magana ka yarda ai wannan daidai yake da almara yaro baya ƙarya saboda haka mu ba za mu yarda ba ƙara za mu kai a kabiru ba za a yi haka ba dalilin su je su kai ƙaras ai gaskiya za ce halinta ku je ku kai ƙaras haka ce da baka san da ƙarar baka zo nan yanzu da ita ce haka ce ka je kai ƙaras haka ce haka nace ku je kai ƙaras za ga abin da zai faru ku je duk abin da zai faru ya faru ce haka mana in ban da rashin hankali da rashin hankali mallam Umar da girman ka da ka ta yara to in ban da hauka su zo su ce haka su ce mai cewa yarinya mai ya ce haka ake rayuwa haba mallam Umar bai kamata ai haka ba da ka bari an sasanta maganar nan anan a wuce maganar nan mallam Haruna gara su je su kai ƙara hukuma ta shiga tsakanin mu te mana tsakani da su ina zuwa wala habiba yaya ake ciki su ne suka zo wai me suke so wai a fito musu da Maryam me rasi mata wai ƙara za su kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na su kai ƙara ai na fi so ma su kai ƙara gara ai mana tsakani da su akan me
ai wannan magana ce mara asali mara tushe wani adalcin banza ne nan garire malliman ai yaro ina ganin abin da babba zai kai shi ba domin idan kai duban wannan kalma da ta fada mayu sun kama shi ai cewa tai mayu sun kama shi ba ita ce ta kama shi to a ga wannan magana ba ta tushe balle ta na makamarta babu ita ka je Kabiru ka bar wannan maganar ayi hakuri a dauki yaro kashi asibiti a nemi masa magani kada saki ji da magana a matsayinka kai da mai hankali ya zaka dauki doka a hannunka da ya zo tsotsayi cikin yaran da ka tafi da su inda wani zuciya ta kwahe shi ya buge tafa wannan haka ne Mallam Umar kai hakuri wani magana ta huce ba komai ranka yi da ina kuma Maryam ka kwabe ta ta dinga farta irin wannan maganganun insha Allah ranka yi da na mai mata fada ba za ta sake yi Mallam Umar ina jin gaskiya bai kamata mu yanke wannan hukuncin ba zama ai kamata mu zauna mu ga ta ina za mu samu mafita Mallam Haruna dole na dauki Maryam ne nesa da ita daga nan idan mutane suka fahimci baiwar da take da shi to ba mu san irin matsalar da za ta faru ba duk inda za ku koma baiwar Maryam ba za ta taba buya ba irin wannan ta sa faruwa zaka ga yaro ina da wata baiwa wanda shi kansa yaron bai san da ita ba zaka ga ina yin abubuwa irin na al'ajibi mutane sun fara sanin halin da ake ciki game da yarinyar nan idan ba mu dauki mataki ba ba mu san abin da zai faru kai fa tunani akan magarar da malamin su ya gaya mana gaskiya haka ne ban manta ba shi yasa nake tunasar da kai cewa yin nesa da nan ba fa shine mafita ba mu yi hakuri nan da kwana biyu kar mu yanke hukunci cikin gaggawa to shikenan shikenan tabbas idan naje wajen wani malamin malam zai gane gara na sake komawa wajen sa na san duk abin da zai fada ba zai kai sharadin na farko ba kwarai kuwa cikin tashin hankali rayuwata tana cikin garari tana kuma cikin hadari na rasa inda zan sa kaina ba na samu isasshen bacci rafan da ido na ya ga bacci na manta na rasa inda zan sa kaina wata kankanuwar yarinya nake yawan gani a cikin dare ina bacci mafarke nake tahi da ita ni dai na san rayuwata tana cikin hadari shi yasa ma na zo gurinka kawai ayi ta ta kare kawai ka san yadda za ka yi da ni an samu matsala zaka iya tuna wata mata mahaukaciya da muka umarce ka kaje ka kwanta da ita a wasu lokutan baya na tuna ta na ba na gane ta ita ce sallar arziki na yi tana raye ko kuma ka kashe ta tana raye ban kashe ta ba to ta samu ciki kuma ta haifi yarinya kuma yarinyar tana da wata baiwa to kurwar wannan yarinya ce take fargita ka
jiha za a yi ke da menene abin yi yanzu abin yi za mu tambaye manyan mu naji san sanar da shi sai an kashe wannan yarinya sannan zaka zauna lafiya kashe ta kuma a kashe ta hankalin kai kwanta in kuma ba a kashe ta ba ita za ta zama ajalinka السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم قاسونا إيسا أبوبكر إيه فلاني شو جبتشي بيادارو شفا. إبادة ما عن إنكارعاجيا ما عن إندمكي سرّفاشي إتا توا دوك ما عن يكي. هو ونيري ناو إنجنيا إن شاء الله إنك تنتي بي مذاك سامو نسرة دردون أبنجي جكما لكشي الحمد لله. يوا كمان بانغاري مثلا سني دوكما إنفكتشن نمارا نماتا دنمزا دوكما تيوان دايبيتيس هوانزني أولسا دما تيوان إيدو. kowane muna iya bada shi da yardan Allah kuma ana samun waraka magani sai dai ya zama sanadi amma magani baya taba dauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani ido koda baka gani kullum muna fada akwai wanda zai ce yayi ya gaji ba a gaje da neman taimako bangaren ido gadon gidan mu ne duk mutumin da ya san Abubakar Gani wari M guru ba boye bane a fadin Najeriya da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa duka muna bada magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa wannan cibiyar sannan tana bada magunguna ba sai ta fadi cututtukan ba akwai abin da ba za mu iya fadansa ba saboda yanayin lokaci amma na karkace zaka zauna da cuta kace wai ba zaka nemi magani ba Allah ne ya dora ma ko ya san komai yake faruwa a duniyar nan Allah ne yake kawo shi kuma Allah ne shine musabbabi ina cikin garin Cameroon nan Gaundare ina kuma cikin garin Cameroon Marwa ina kuma cikin garin Cameroon nan Garwa ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan ba Garwa to Allah mun yi to in gari wanta wayan halin Luman Bororo gidan ba Garwa bai bau da Allah duk wanda yake so ya sami ni kai tsaye wannan lambobin da kuke gani dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka in kuka yi magana ta WhatsApp za ku sami ni amma in ka kira na Najeriya ba ni zaka samu ba amma na Cameroon in ka kira ni zaka samu amma a sauƙaƙe in kana so ka sami ni kamin bayani kawai ta WhatsApp kana magana ni kuma zan baka ansa kowane lokaci kai magana muddin muna da lokaci zamu baka ansa insha Allah sannan muna tura sakonnin mu a ko ina a duk fadin kasa a duk inda kuke ma wai har sai yaushe zamu fara morar arzikin da mahaifin mu ya tara Allah ya masa dukiya amma har yanzu ba mu san dadin ta ba me amfanin dukiya idan ba za mu mura ba sai mun mutu a wahale yanzu fa 1500 ne fa Allah ya jarabce ni akan ta yana cewa wai sai na biya shi idan ban biya shi ba zai hada ni da yan sanda haba umma sai ka ce agola mama dan Allah ki masa maganan kudin makarantar nan nan da kwana uku idan ban biya ba zai yi ba fa na je makaranta yanzu wajen cikin iko sai Allah to wannan al'amari dai da ni da ku duka sai mun yi hakuri amma ku kwantar da hankalin ku insha Allah zan ga zan yi masa magana kowa zan ga ya masa bukatar haba umma yanzu ke ko yaushe cewa kike yi mi hakuri lokaci fa yayi da ya kamata a dauka mataki ba irin addu'ar da ba ma masa Allah ya canja shi amma har yanzu abu gaba yake haba umma kashe ta ba ita za ta zama ajalinka
mataki fa kace za a dauka to matakin me za a dauka tunda ba mu muka neman masa kuɗi ba ha yadda na iya dole ne sai dai in bi shi a sannu kwantar da hankali ku zan yi mishi magana insha Allah ku ƙara hakuri dan Allah sai an kashe wannan yarinya sannan zaka zauna lafiya kin ga Jamila ka Suleiman ina zuwa ku saka je ai da ka tsaya tun da gashi nan baba ya dawo kuma mamu ta ce ta masa magana to hauka nake yanda ya shigo din ran sabace zo ya huce a kaina zan tsaya ba hawa Alhaji me ke faruwa ne naga ka shigo gaba daya ranka a bace jikina ne ba na jin dadin sa ma baka jin dadi ai baka zo ka zauna ba kamata yi a sha magani ko ba da mu zan sha wato hajiya hasashe na ya zama gaskiya da gurin mallan nake kuma ya shaida min cewar tabbas abokanan sana'ata su ne suke so su ga bayana wanda idan har ban yi hankali ba kuma na tashi tsaye tabbas bayan sun ga bayana a wannan sana'a da nake rayuwata ma sai ta zo ƙarshe subhanallahi wani abin shi ya fita min da hankali ya subhanallahi ya zubillahi sannan ya gaya min cewa dole sai an tashi tsaye za a yi karatun alkur'ani a yi ta sauka ba haka kuma akwai yanka ma da za a yi to ai wannan ai abu ne mai sauki Alhaji me ake jira ai kawai ayi abin da aka ce din ka san fa ba a bori da sanyin jiki haji ya komai za a yi maganganun ne masu tada hankali to amma ba komai بسم الله الرحمن الرحيم أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن babu wani mahaluki a wannan duniyar da muke ciki da ya isa ya kunce wannan alaka da muka kulla tsakanin mu da shedan mun yi da kudirin shedan ya yi da kudirin mu sannan mu kulla abu wani can ya je ya kunce kai kai mun fi kafin ku kuma kulla kullan da muka kulla ai ba mu kade muka kulla ba shedanu ne suka ba mu nasara kuma nasarar shedan tabbatacciya ce mu kuma muna cikin nasarar shedan babu wani mahaluki a duniyar mutum da aljan
da zai iya kunce wannan kulli waka. Lafiya sai dai ku ji labarin lafiya. Ita dai ba za ta sake samun lafiya ba. Lafiya tana hannun manyanmu. Manyanmu sun rike mata lafiya. Bagama na rufe. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi wa min ash-shaytan rajim. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka are. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambun sa na nasara a fadin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kap arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikato istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan maniyyi, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya. Mun sake bude sabon ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, da kuma birnin Konne na jamhuriyar Niger, da kuma birnin Douala na ƙasar Cameroon, da kuma birnin Mina na jihar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunan mu a hannun wakilanmu dake birnin Misrata, da kuma Tripoli, da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wataala. Muna da office a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da office a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit, da kuma birnin Konne. Muna da office a kasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishin mu dake birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, zaka ga sunan garin da kake, domin kira kai tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sadaka da maganinka a ko ina kake, da dan Allah subhanahu wataala. Mai maganin aljanu malam tasir ushi ya fice, duk mai bidar magani nan zashi ya je mai bincike dan gadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko sunana malam tasir mai maganin aljanu na Murado da Fasani da dan gado, wanda ni aikin aljanu garan shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, asiri aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado, sannan akwai aljani na wajen dare wanda yake hana ya mata aure. Yawanci za ga bai bar mace ta yi aure, wata kuma zai bata ta yi aure amma zai ta haddasa sabani tsakanin ta da mijin ta yi sasuwa, wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba, wani za ka ga dan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya koma baya, wani kuma dan makaranta ne ya yi karatu ya kare sai ga aiki ya ƙi samuwa. Yanda al'amura na yake a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka rage daidai wurin da ke ma ciwo, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a kira lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke, kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah, ka samu waraka insha Allah.